alhamdulillah duk magungunun da kun ka taho min da su na ji daɗin su na ji daɗi alhamdulillah an samu da Allah kun ga shi yasa kuna ganin girma na ina ganin girman ku akwai mutunci Allah ya taimaka Allah ya shige mana gaba Allah ya taya mana karkarar ga ta mu addu'a to insha Allah wallahi addu'a cikin karkarar ga ka gaskiya hakimi salamu alaikum gashi da kuma tukai salamu alaikum wa alaikum sallama ta zama dole amma bai ma kamata a ce na yi sallama to ainihin can nun Allah hattara rabi zauna nan kai hattara hawa kai hattara gaban magana hattara gaban ai na san gaban mai gari Allah ƙara lahiya ni na ka shigo hirgice haka lahiya ka taho ina batun lahiya mai gari haba ina batun lahiya tunda an ƙaunar mutum 12 13 da an hare mai zagaye an hare mai kewaye don Allah haka adalci na ya hasa 13 lahiya yawa na isko kai kanmu ba a kirgawa ni na fi jin daɗi idan ana hawa bori ya ce ku saurara ai magana fahimta ta kaso me a tahe da kai dan da Domin Allah ran kai da ɗari ba ka gani ƙaunar ka taurin an gabata da lahiya yanzu an ce nan cikin garin ga an fara mata zagaye har an kai ga mata ciki sannan wai ɗazu a tsaya ana tambaya ta wai na shigo wurin ga babu hankali ina batun lahiya yake nan wurin ina batun lahiya yake to al'amari ya kazanta jama'a al'amari na ya riga kazanta ina sarkin fada wallahi mai gari ya kamata a bincika al'amarin ga ya kamata a hiya kaza cikin gashin ta su babbakon iska to sarkin fada ba son kaban kana son kai ga musun musun ya umfanin tone tone ko za ta da ana tsoron bincike ba duniya kaka ce ai bincike ni za a bincika gare shi gaskiya a bari zama na gaba tuba ne kai gaskiya kam mai gari magana sarkin fada ne idan aka boye wannan magana ba a hige ta ba ba a musu adalci ba gaskiya ba musu gaskiya ba ranka dade tunda so ce hakan ga a hiya kaza a hiya banza kowa gare ta sarkin fada ko tsogunni ne kaji ciki ne a hige ta a hige ta kawai Will you keep quiet? Bayanin da ɗaya kamata a yi bayanin sarkin fada na kawai a bi shi rabi haɗi min dawarwa ya miki shi ko ni tuna dai har da sarkin fada har da wancan shi wane Kuma? ciki shi wane ciki kaga to dawa kuma har da mai rawanin can la hawla wala quwwata hakimi Muhammad Rasulullah kai ka ga ne kai a jajan ka ai wa haka magana hauka wa ka hauka da wa Will you keep quiet? gaskiya ta kawo Kun da gani ko?